ka ce kai da irin wannan abin kake min lalata kake min zagon ƙasa. A wajen mahoyyata ba. Ka zo kana wani ɗaukan hoto kana salfi ko? Ga wata su maka tara kamar shekarun gulu. Kai, ni ma da kake ganin zan je wajen winta ya kalli ni. Dakata. Ba ni zaka zo kana gaya wa magana ba, ka je ka nemi soyayyarka a wajenta, ka gane? A tana so na yi. Ha ba dai baba, ha baba. Baba dai ko? To da kike ganin na shekara ta 17. Duba maka na kalika ganin nan. Ko da yake babu. Kware kuwa. Duba ki ko da yake babu. Ba komai. Kera ma!